ka daɗe kana yin abin da kake so a kuma lokacin da ka ga dama. Yau kuma wani abu ya faru wanda ba ka so kuma baka shirya faruwan hakan ba. Wannan shine bambanci tsakanin nasara da kuma faduwa. Babu komai Shaddi. Zan miki uzuri. Saboda Zara ta bani labarin baki taɓa yin saurayi ba. Don haka ba zan ga laifinki ba idan baki ganin daraja da nauyi na soyayya. Balantana har ki san kasada da tsautsayin da mutum yake shiga a dalilinsa. Zuciyarki ba ta da taushi, balantana ta fahimci so a jimlanci. Kina amsa suna mace ne kawai a matsayin halitta, amma ba a sunan soyayya ba. Wane ne a cikin ku ya karɓe mu wannan yaron kudin da aka yi shi? Kai ka za abin dariya. Kai! Hama nake, ni abun mamaki. Da masa kike baki fargaba, ba gaba da gaba ba, ko ta baya sai an shirya. Yanzu wa ya karɓe mai kudinsa? Sace zo ya ka cinye sa. Yanzu dan Allah da girman ka zaka karɓi kudin wannan figigin halitta? A caca ai ba ƙarya bace. Kai ba gaya mata ta ka zo kai ba? Kyauta da ka zo nan kyauta ka ba mu? Kuma ta ai ba ƙarya bace ba. Haƙo. To ba shi kudin shi. Ce kake rena mutane hankali mana. Ya za a yaro zo ta Wai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka karfe mun baki ko yaya? Da kashe ni. Gashi nan. Bani. Gashi nan. Kai yaro. Nawa ne ma kudin naka? 200. Ba 200 gashi. Kashe shi baki daya. Yanzu ka dasa cacar da ni. sace da ke? Kina ganin zaki iya? Nawa yake sa? Duk abin da kika sa ni kuma ne muke alƙawari he na rubanya miki 10. Yayi. Mutum baya tsallake ta. Da halin da ake ciki in dai ta zo kan mutum to dole sai ya fada. Wani irin tsautsayi ko dai kasada? In ban da rashin tunani ya za ka tafi soro ka je ka zauna ka kwanta ka mimmike ka yi sandar da kai